jam'iyyar siyasa da ba a hajjinka APC za ta samu tare da irinka ga mai mala a shekki da wata suna mai girma zababben gwamnan jihar Kano ko za ko mace sai ka dan tsuguna sai ka dan ko ka zawo daga shugabanmu ka yi ka dan shiga daga bizi sai sun jihar Kano mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai girma sakataren gwamnati Alhaji Usman Alhaji mai girma chief of staff da Ali Makoda kwamishinoni manyan jami'an gwamnati jami'an tsaro 'yan jaridu manyan baki maza da mata ina mana barka da wannan lokaci Allah ya kawo wannan rana wadda muka kawo ma gwamnati da al'ummar jihar Kano wannan gudunmawa da motocin kashe gobara da kuma ambulance ta ɗaukan waɗanda suka haɗu da hatsari wurin gobara. Ba tare da ɓata lokaci ba a madadi na da kuma AA Zaura Foundation na gabatar da waɗannan motoci domin ba ma gwamnati gudunmawa kuma al'ummar jihar Kano na tallafa ma wata wajen kawar da koren hatsari na gobara. Suna kara mata fatan alkhairi. Allah ya kara ma lafiya. Allah ya kara ma zaman lafiya. Allah kuma ya kare hatsarin da dalilin da ya sa muka kawo ta Allah ya kare wannan hatsari. Kada Allah ya kawo ranar da za a yi amfani da ita. Mai girma gwamna zan mika abin magana ga kwamishinan ma'aikatan ayyuka wanda hukumarsa ce take lura da ma'aikatan kwana-kwana a jihar Kano domin ya yi jawabi a takaice. Honorable Commissioner. Wannan zaura da ka kawo wannan a madadin gwamnatin nan tana farin ciki kwarai da ka bada wannan wadda ka faɗa ka ce ba a sa amfani da ita amma ana tsaro ne saboda haka gwamnati tana godiya kwarai da gaske Allah saka da daidai kuma in Allah ya sa da za a lura da motocin nan yadda ya kamata za a yi amfani da su idan ba ma son taso amma idan abin ya taso insha Allah za a yi amfani da su yadda ya kamata saboda haka muna godiya kwarai da gaske Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah don Allah a saurara. Don Allah a saurara yanzu bai girma gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje ko ya fara fadin Islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين sakataren gwamnati kuma wazirin masarautar gaya Alhaji Usman Alhaji Allah ya kara ma lafiya masu girma kwamishinoni kuma 'yan kwamitin zartarwa na jihar Kano wanda muke tare da su a nan
masu girma masu ba gwamna shawara, mai girma ka shige da sallah mun je muna gaida ƙungiyoyi daban-daban, musamman gidan marayu, yara marayu. Ƙara ma lafiya baba. Shugabannin wannan gida suka kawo kuka cewa suna bukata a taimake su da mota. Ashe akwai wani zaure kusa da ni. Na buɗe baki na zan ce an baku. Baba na gwaggo. Sai zauren nan ya yi gaba. Gwaggo ta baba. Ya ce an gama an bayar. Allah ya ƙara ma lafiya baba. Na dube shi na ce ashe wannan zauren alheri ne. To saboda haka ya bada wannan mota wannan lokaci, to yanzu nace zan kirga maku irin taimako da ya bayar iri kai akwai wani guri ma da muka je makaranta ta 'yan mata, makaranta wacce take tsohuwar makaranta St. Louis a nan jihar Kano. Aka gayyace ni in je in sa albarka a matsayina na gwamna, kuma suna neman taimako. Nace ina zan samu wani jigo ne. Ina zan samu wani jigo. Sai na tuna da sauran alheri. Muka je aka ce a bada taimako. Shirin Zaure ya ce ya bada miliyan 10. Sai na nune shi ina murmushi, ashe shi yana zato wai ina nufin ya yi kaɗan. Sai ce kai ya bada miliyan 20. Ya kai ƙari haka. Ya ce ai na ga ta harare ni. Ba shi wannan zaure ma zauren biyayya ne. Saboda haka waɗannan motoci guda biyu na kashe gobara, Allah ya saka maka da alheri. Ga mota ambulance mai ɗaukar mara lafiya, ita ma Allah ya saka maka da alheri. A jihar Kano, saboda zaman lafiya da ake, kullum wannan jiha bunƙasa take. Saboda haka akwai wurare da yawa waɗanda yake sababbin kasuwanni sun taso. Alal misali kamar a Shahuci, ga kasuwa nan ta taso, rumfuna dubbannai. To kun ga wajen haba-haba ne. Saboda haka dole motar kashe gobara ta dinga zirga-zirga. A filin idi inda aka yi gada sama a kan kasuwa, aka yi kuma kantuna. Kusan dai masallacin Ka'aba, kusan kantuna ne suka zagaye shi. Haka masallacin Iji kamfuna ne suka zagaye shi. Saboda kan wani mai baki da kunu, hanci da majina, kunne da nakiya, kafa da kirci, ido da fansa, kai da kora. Baba.
to saboda haka Imamun juyin juya kun ta. yadda kasuwa ta kama a wannan wuri idan ka je nan wuri za ka ce kama a Dubai. Allah ya kiyaye. Amin baba. Sannan muka zo muka yi abin da muke kira Kano Economic City. Kai ka je ka ga kasuwar duniya a jihar Kano hanyar Zaria. In baka taɓa zuwa ba, zura abu je ka je ka yadda aka wata kasuwa ta sai da magani. In ka je hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, tun ka tafi fiye da mil ɗaya kana kan gada, kana kan bene, rumfuna ne kawai. Allah ya ƙara ma lafiya. Wannan ana bukatar motar kashe gobara. Har ma aka yi wani babban store aka rarake ƙasa. Sai ka zura a guji har ka gaji a can ƙasa inda za a dinga aje magani mai sanyi domin ya sanyi da wutar lantarki. Duk da aka ce wutar lantarki, to kun san dole a yi tanadin abin da zai kashe gobara ta tashi. To amma saboda muna tare da zauren alheri, duk waɗannan wurare da muka yi magana wanda motoci za su yi amfani. Saboda haka zauren matasa, Allah ya ƙara ma lafiya. har da mata, ga wata ba kusa da shi ko takalmi. Allah ya ƙara ma lafiya baba. Allah ya ƙara ma lafiya baba. Allah ya ƙara ma lafiya baba. Kun yi kyautar ma ba gwamnati kawai ba. Wata takalmi su ce yari. Ban sani ba. Allah ya ƙara ma lafiya.